يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. bayan haka yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haduwa a wannan yammaci na ranar Juma'a, yammaci na 6 ga watan 8 shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan 16 ko ga watan 2 shekara ta 2024 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya da yake kawo mu wannan lokaci ba dan komai ba dan karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda suke a cikin wannan littafi mai dimbin albarka, littafin Riyadus Salihin. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya a bisa ni'imomi da yake mana. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya dawwamar da mu akan wannan addini na musulunci, sannan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara shiryar da mu, Allah ya rage mana raɗaɗi wannan wanda muke fama da shi. Idan ba mu manta ba, mun karkare babul ikhlas, mun shiga babul tauba, amma babul tauba muqaddima kawai muka yi, ba mu yi hadisi ko ɗaya ba. Shi yasa yau ba sai mun koma baya ba, domin babu hadisi a baya, sai dai ayoyi da muka karanta abin da ya shafi tuba. wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, wa tubu ila Allah taubatan nasuha. Da wannan ayoyi wannan kuma daman kowa ya san su. Sai kai tsaye zuwa hadisi na farko a cikin wannan babi, shine kuma hadisi na 13 a jerin hadisan gaba ɗaya. Don haka hadisi na 13 wa an Abi Hurairah radiyallahu an qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi yawmin akthara min 70 marra, rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi an karɓo shi daga babban sahabi Abu Hurairah radiyallahu an, qala yake cewa sami'tu naji Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, naji annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wallahi inni la astaghfirullah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai da ya rantse ce wallahi na rantse da Allah, inni la astaghfirullah, wallahi ina neman gafara Allah, wa atubu ilaihi kuma ina tuba zuwa ga Allah, fi yawmin a cikin yini aksara min 70 marra, fiye da sau 70. Idan muka kalli wannan hadisin da idon rahma, za mu tabbatar lalle tuba wajibi ne, istighfari wajibi ne. Cewa mi annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah fa ta'ala ce liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah ta'ala ce ya gafarta masa zunubansa da yayi da wanda bai yi ba. Sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ta'ala, manzon Allah faɗa mana ce duk wanda suka yi yaƙin Badar, Allah ta'ala ce ya gafarta musu gaba ɗayansu. Sahabbai da suka je yaƙin Badar, annabi ce Allah ya ce duk ya gafarta musu dukansu. Duk wani laifin da za su yi a duniya, babu yadda za a yi su tafi wuta, dukkansu aljanna za su tafi. To annabi ya ce wallahi, ɗaya kenan ga rantsuwa, inni ga taukidi
biyu kenan. La shi ma rantsuwa ne, la wallahi shi ma. Kaga wallahi lalle tabbas, wallahi ni ina yin istighfari kuma ina tuba zuwa ga Allah a cikin yini ɗaya aksara fiye da 70 marra, sau 70. To annabi ya yi wannan, to ni fa, kai fa, shi fa, su fa, nawa ya kamata mu yi? Wani fa an yafe masa fashi, annabi fa ba a masa addu'a fa, mu sani fa, ba za ka ce Allah gafarta annabi, ka taba ji? Ba a yi. Annabi ba ya bukatar wannan. Annabi bai bukatar wannan, saboda Allah ya riga ya gafarta masa, amma kuma duk tare da haka muke yi. To me dalili? Shi an tambaye shi ce shi ba zai zanto ba wato bawa mai yawan gode ma Allah subhanahu wataala ba. Lokacin da yake sallar dare kafafuwansa suka kumbura, na Aisha take cewa haba kai da Allah ta'ala ya yafe maka, ta ja farkon suratul al-fath, ayan nan da na ja yanzu nan, yakfiraka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, ta ja wannan sai ke ce a haba Aisha, ba zan kasance bawa mai yawan gode ma Allah ba, ni'imomin da Allah mun ya kamata in ranka gode masa. Tare da kuma sallah yake yi fa, duk da an san sallah da man sallar dare an wajabta wa annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin suratul Isra Allah ta'ala ce fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Fatahajjad fi'il al-amr ne, Allah umarni yake bashi, fatahajjad bihi nafilatan laka, kai kokari ka jajirce cikin dare kai sallah nafilatan laka, kai ƙari ne aka maka, ba wai nafila ba. Asalin larabci ne wannan. A larabci in kace nafila, in dai ba ana maganar yaren sallah ba, ana nufin ƙari. Ƙari shine nafila. To shi yasa tunda an yi farilla sannan kuma za a ƙara wata ibadar mai yanayin irin wannan ibadar da aka, to kaga kenan ƙare sunanta. To shi yasa ake kiranta nafila. Da Hausa nafila, da Larabcin ma nafila. Amma inda Hausa za ka sai ka ce ƙari. Bari in yi raka'o'i guda biyu bayan sallar magariba, ƙari. Inda Larabci ne kuma sai ka ce nafila. To amma sai zanto mai Bahaushe ya ɗauko wannan sunan sai ya sa a cikin yarensa, sai ke kiransu nafila. Amma ƙari shine nafila. To amma shi annabi aka ce wato ƙari ne akan sa, wajibi, amma ban da sauran muminai. To kaga shi yana yin haka ɗin don ya gode ma Allah, ya nuna godiyar Allah subhanahu wata'ala. To kaga wannan kuma kamar me an tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro ne. Annabi wanda aka gafarta masa shi ba yana yi, to kai mai zunuban, kai ko da yaushe cikin zunubai kake, idonka yana kallon me zunubi, kunnenka na jin me zunubi, duk motsi da za ka yi sai ka ga zunubi, sai ka ji duk abin da kai, in dai a nan barik kake to sai ka yi. Ba yana nufin barikin custom ba, ina nufin bariki inda mutane suke da yawa, birane, musamman daga Abuja abin da ya nan kudu, arewan mata lalace, duk su ma dai a yi dai, amma dai da sauƙi wasu unguwannin. To annabi yana istighfari, to kai ko me rage maka? To shi yana yin fiye da 70. To amma a wannan an tattauna akai me fiye da 70 nawa kenan? A wata ruwaya ta zo ga ta nan ma a gaba sau 100. To yanzu 100 ko 70 ko kuma dai a ce 80 ko 90 ko 100, inda ya ce fiye da sau 70 kenan, 80 ko 90 ko 100, ko kuma a je ma 100, tunda an faɗa wata ruwaya ta zo da 100. To istighfari guda 100 kwaya nawa ce? Ba su da yawa, cikin tarbi ɗaya ne kawai, cikin tarbi guda ɗaya ne kawai. Da haka mu ba wai shi kaɗai za mu yi ba, a'a mu kyanta kowace sallah ma mu yi wannan 100. Na ga samu 500,
kai ya zanto ma bakinka kawai duk inda kake ma ka dinga istighfari, sannan kuma kana tuba. Istighfari ba sai kai laifi ba, ita kuma tuba sai kai laifi. To anan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma da haka wa tubu ilai, kuma ba laifi yayi ba, ta doriya ne, shi godiya ne ga Allah subhanahu wataala. Sai hadisi na 14 dan uwan wancan, wa nagar bin yasar al-muzani ko radiyallahu anhu qala, yake cewa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, wastaghfiruhu, ku nemi gafararsa, fa inni atubu fil yawmi 100 marra, lalle ni ina tuba a yini so 100. Amma kaga wannan babu taukidi kamar wancan, wannan taukidi guda ɗaya ne, amma wancan akwai rantsuwa guda biyu, wallahi la astaghfiru, amma nan fa inni taukidin ne, atubu fil yawmi 100 marra. To kaga sau 100, to kaga mu ya kamata mu ninka, tunda laifukan mu suna da yawa, kuma ko da yaushe muna cikin laifuka. Da haka kuma dama Allah subhanahu wataala ya ce mi yana son masu tuba, shi yasa ma Allah ya istighfarin, yasa Allah ya bude kofar karɓar tuba, saboda ya san me za a yi laifi. Shi dan adam dama an gina shi akan yayi laifi kuma a gafarta masa. To sai dai mi abinda Allah ta'ala baya so, ya zanto laifin ya zanto shine kasuwancinka, shine harkarka, shine sana'arka, zanto ko da yaushe kawai laifi kake tafkawa kai, ba haka ake so ba. Mun yi magana akan abin da shafi tuba, bude shi, okay, ka bude ko. Abin da ya shafi tuba mun yi magana a kansa a baya a farkon babin. Ga sharuɗan tuba: ka bar abin da kake, kai nadama, ba za ka sake koma ba, sannan kuma ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai ka haɗa wannan sharɗan guda 3. Idan kuma laifi ne tsakaninka da mutum, ya zama sharɗan guda 4, sai ka maida masa ko kuma ka je ka bashi hakuri ko makamancin haka dai. To ka gani, ita tuba haka nan ma, in kana son arziki ma, in kana son lafiya, in kana son iyali, in kana son kaza, in kana son kaza, in ka lazimci istighfari duk ana samu. Mun karanta a baya fadin Allah ta'ala, fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum anhara. Duka wa'annan abubuwan da aka zana gaba ɗaya suna samuwa ne ta ƙarƙashin istighfari. Wata rana daga cikin magabata ana zaune ana ta karatu, wani ya zo ya ce, algafarta malam, talauci ya dame ni, ce ka je ka yi istighfari. Wani ya zo ya ce shi kuma ba haihuwa, ce ka je ka yi istighfari. Wani ya ce gonarsa ba amfani, ce ka je ka yi istighfari. Duk wanda ya zo sai a ce masa je ka yi istighfari. Yadda su gama suke cewa, algafarta malam, kowa ya zo, kowa da matsalarsa, amma kuma me ka ba da wato magani guda ɗaya. Ya ce to ba ku ji faɗin Allah ta'ala, fa qul tastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum anhara. Duka ba akwai su a ciki ba? To ai kamar ruwan sama ne, ubangiji subhanahu wataala yana saukar da ruwa daga sama, amma me zai shayar da itace da bishiyoyi da dabbobi gaba ɗaya, ruwan kala ɗaya ne amma kowace dabba da abin da take fitarwa, kowace bishiya da abin da take fitarwa na 'ya'ya, wasu masu ɗaci, wasu masu tsami, wasu masu yami, wasu masu bauri, wasu masu daɗi, wasu masu gafi, wasu masu garɗi, duka wannan akwai. Amma me yusqa bima'in wahidin, inji Allah, dukkansu ana shayar da su ne da ruwa guda ɗaya. Sannan kuma ga dabbobi,
suna ba da nono, suna ba da zuma, suna ba da kaza, duk gaba ɗaya da wannan ruwan ne dai, ruwa guda ɗaya. To haka nan istighfari guda ɗaya kamar magani ne wanda ke maganin cututtuka masu ɗimbin yawa. Wannan ba wanda aka zana a cikin suratul Nuh ba wai su kaɗai bane istighfari yake magani, a'a. Ƙaran da suka kawo annabi Nuh suka ce menene babu abinci, ba ruwan sama, ba iyali, ba gonaki, to sai Allah ta'ala ba su maganin wannan abu. Amma ba wannan ya tsaya ba, ya wuce haka. Duk abin da kake tunani da istighfari da salatin annabi sallallahu alaihi wa sallam duka suna kawo wannan. Akwai wasu mutane miji da mata talauci ya dame su, talauci ya musu katutu, sun rasa yadda za su yi. Wata rana kawai sai mijin ya ji ana wa'azi, ya ji an ce duk wanda ya lizimci salatin annabi sai Allah ta'ala masa arziki. Ya je gaya wa matarsa, yake suna kusa da Makka, suka shirya suka je suka yi ta tsawafi a bakin Ka'aba, suna ta addu'o'i da nafi, suka yi ta salatin annabi, suka yi ta yin salatin annabi, ba su tashi a nan ba ma sai da suka yi arziki a nan a wannan wurin. Zakka ma ta ishe su, ko kuɗi ake ba su kamar wahayi, da suke cewa lalle sun tabbatar da salatin annabi na sa wato a samu arziki. To balantana kuma abin da shi Allah ma ya bada, maganin da Allah subhanahu wataala ya bada. Da haka shi istighfari ta kowace fuska ba kai asara ba. Kaga zikiri ne, kaga magani ce, sannan kuma gafara ce. Wannan al'amuran guda uku zaka samu duka in kana istighfari. Kuma Allah ta'ala ya tallata mana istighfari. Ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allah istaghfiru rabbakum. Ga sunan da yawa, suna nan da yawa a cikin alkur'ani. Duk kuma abin da aka tallata masu ake ka aiwatar da shi. To shi dan adam har kullum da mai zunubi ne, yasa aka saukar da alkur'ani. An san dan adam mai laifi ne, aka saukar da hukunce za ga wasu na mamaki, wai musulmi yana aikata kaza da kaza da kaza, wai yana mamaki. To me mamaki? Shi wannan qur'anin ba a Madina ake saukar da shi ba, a Makka da Madina ba annabi ake saukarwa ba. A tun lokacin akwai barawo, akwai dan fashi, akwai kaza, dukkan akwai su. Sai dai mi ba su da yawa irin na yanzu, amma akwai su. Qur'ani ya sauka a kansu, da haka ba za a maimaita ba, sai dai kawai me duk laifin da aka sai a duba cikin Qur'ani, aya mai tace akan wannan laifin. Already tuntuni wani ya aikata wannan laifin. Da haka babu abun mamaki wai ka je cikin musulmi ka ga ana sabon Allah, dama haka ne, ka'ida ce wannan. To kafiri kake so ya sabon Allah? Dan ta kafiri me na saukar da littafi, me na saukar da istighfari, me na saukar da gafara, da shi ko kyauta ake badawa ba tare da ba za a masa ba, saboda babu la ilaha illallah. Duk wannan abin da ga duk hukunce da gani a cikin alkur'ani na musulmai ne. Shi mu'mini, shi musulmi dama haka yake, yayi zunubi ya nemi gafara a gafarta masa, shikenan. To shi yasa a cikin Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ga dai wannan babi ne guda akan wannan, babi ne guda. Bismillah. Sai sharhin wannan hadisan guda biyu. Malaka ce wa taubatu la budda fiha min sidqin. Ita tuba babu makawa, dole sai da gaskiya a cikin zuciya. Bihaizu idza taba al-insanu ila Allah aqala an dhanbi. Inda idan mutum ya tuba zuwa ga Allah to sai ya zaina wannan zunubin. Amma al-insanu allazi yatubu bilisanihi wa qalbihi mutawwin ala fi'li al-ma'siyah, amma mutumin da zai tuba da baki amma zuciyarsa tana nan ɗamfare da sabon Allah, au ala tarkil wajibi, ko kuma bar wajibi kamar sallah ko azumi, au ya tuba ila Allah bilisanihi, ko ya tuba da harshensa
wa jawarihi musirratun ala fi'lil ma'siya, amma gabobinsa suna aikata sabon Allah, to wannan aikin banza kenan. fa inna taubatahu la tanfa'uhu, wannan tubarsa ba za a karba, ba za ta amfane shi. Bal innaha ashbahu ma takunu bil istihza'i, bari ma za ta yi kama da me izgilanci billahi da Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga kuma aka ce kana wa Allah izgilanci, to ai kaga al'amari ya lalace. Kaifa taqulu atubu ila Allah min ma'siyatin wa anta musirrun alaiha, ta yaya zaka ce ka tuba zuwa ga Allah kuma kana aikata aiki na sabo? Aw taqulu atubu ila Allah min ma'siyatin wa anta azimun ala fi'liha, ko kuma ka ce ka tuba amma kuma kana da niyyar saki aikatawa, to bi akai. malaki ta fal insanu law amila basharan mislahu bi hadhihi al mu'amala laqala, inda mutum zai mu'amala yayi wa dan adam irinsa wannan abin, da ya ce haza yasfiru bi, wannan yana mu isgilanci ne. Misali kana mutum kaza sai ce ka daina, ka ce ka daina, sai kuma ka sake. Ko mutum ne sai ce kai wani isgilanci kake mun, ba wai da gaske bane ba. fa kaifa yattasil min amri indi wa huwa mutalabbisun bihi, yaya al'amarin zai yi a ce mutum ya ce ya tuba kuma yana yin abu? Ai ba zai yi ba. ba hadha illa huzwun wa la'ib, ba komai bane wannan face kawargi ne da wasa. to fa kaifa bi rabbil alamin, to kuma yaya ga mahalicci? ai bai kamata a masa haka ba. da haka dai al'amura suna da yawa game da abin da ya shafi tuba. Sai magana abin da ya shafi okay. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Dama mana, ai dan dama duk lokacin da kai tuba kace zaka bari, to shedan kuma sai ya dawo maka, sai ya ziga ka da kame ka sake komawa. To zaka sake tuban, inda tuba ake kulle shi ba za a karba ba. Wato abinda ake so na gaske, ko da zaka koma in kai na gasken, misali kai niyya tsakaninka da Allah har zuciya, ba za ka koma ba, sai kai tuban, to za a karbi wannan tuban. Sai kuma nan take kuma shaydan ya ziga ka kuma ka sake aikatawa, to wannan ba izgilanci bane ba. Izgilanci shine dama ka san za ka aikata, lokacin da ka tuba din dama ka sani a zuciya, ba tuban Allah da annabi kai ba, kawai da daman ka tuba da baki. Akwai bambanci, domin idan zuciya ta yi ƙuduri, to shine ake karɓa. Kuma wannan ba wanda zai san wannan sai shi ɗan adam ɗin da Allah, su biyu kaɗai. Kai a zuciyarka tuban da kai ka san da gaske kai, amma me ga shaidan kuma ya yaudare ka yanzu nan kuma ka sake aikatawa, to wannan tuban za a karɓa. Dan malamai sun tattauna a game da wannan, saboda ayar take faɗa take cewa walallazina tuba, game da wa'annan wanda suke tuba su sake komawa, su sake tuba su sake komawa, da ƙarshe sai Allah ya ce walan yaghfirallahu lahum wala liyahdiyahum, Allah ta'ala ba zai gafarta musu kuma ba zai shiryar da su ba. To malamai sai suka tattauna suka ce irin wannan tuban da Allah ya ce ba zai, idan kai ka sake koma to Allah ba zai gafarta maka ba. Wannan ana nufin na istihza'i, amma na ƙuduri, ka ƙudurta ka tuba, to ko ka sake komawa za a gafarta maka. Inda ba za a gafarta maka sai in dai lokacin da rai ya zo makoshi. In rai ya zo makoshi to shi kenan fa wannan, ko kuma a rana ta hudo daga yamma. Wannan kuma wannan ranar kowa ma zai tuba ne, duk duniya gaba ɗaya, duk har kafirai gaba ɗaya, kowa
zai tuba, amma me tuba ba zai amfani duk wanda bai tuba ba kafin hudowar rana daga yamma. Na'am, sai hadisi na gaba, hadisi na 15 ko wa nabi hamzata Anas bin Malik al-Ansari خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لله أفره بتوبة عبده من أحدكم سقط على بئيره قد أضله في أرض فلات متفق عليه. وأن صحابي Hamzata Anas ibn Malik al-Ansari mutumin Madina ne yake cewa, kuma khadimi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Khadimi shine wanda yake wa Annabi hidima, amma dai ko dan aike ko mai share-share a gidan Annabi ko mai masa wanki ko mai masa kaza da kaza, shine khadimi mai yin hidima a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda Allah tabbata a gare shi, kala yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallahu afrahu. Lallahu abinda ake nufi da lallah shine wato Allah. Lallahu afrahu bi taubati abdihi, Allah ne yafi farin ciki game da tuban bawansa, min ahadikum saqata ala ba'irihi, game da wannan wanda wato ya fado ko kuma ya bace daga raƙuminsa ko abun hawansa. wa qad adallahu fi ardi falatin, wato ya bace cikin cikin dajin Allah. Fi ardi falatin, falat shine daji, ardin kuma ƙasa, bi ma'ana can cikin daji. Muttafaqun alaihi, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya fi farin ciki game da tuban bawa fiye da farin cikin da wannan bawan nan wanda ya tafi cikin daji da abincinsa da komai ɗinsa akan abun hawansa, abun hawan ya ɓace, kuma ya san ba inda zai samu abinci ko ruwa, dole zai mutu a cikin daji, sai kuma abun hawan ya dawo lokacin da yake farin ciki. To Allah ta'ala ya fi yin farin ciki idan bawansa ya tuba fiye da wancan farin cikin na wancan bawan. Hadisin gaba zai kawo maganar. Yana idan muka kalli wannan, Allah yana farin ciki idan bawansa ya tuba zuwa gare shi. Allah yana jin daɗi, yana farin ciki. To dan Allah ba za mu faranta ma Allah rai ba? Ai ya kamata mu kasance masu faranta ma Allah subhanahu wa ta'ala rai ko da yaushe. Saboda ko mutum ne kake faranta masa rai, duk abin da kake so a wurinsa zai baka, ba sai ma ka tambaye shi ba. In dai ka faranta masa rai, to kana faranta ma Allah rai kawai dan ka ce astaghfirullah wa atubu ilai, shikenan fa. Duk wanda ka zaba a ciki kake yi, to kana faranta ma Allah rai ne. Shi yasa Allah ce, manzon Allah ce, lallahu ashaddu farhan. Lallahu ashaddu farhan, lalle Allah shi yafi tsananin farin ciki game da bawan nan wanda raƙumin sa ya bace a daji. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya li Muslim, na'am, muttafaqun alaihi. Wannan hadisin Imam al-Bukhari da Muslim su ne suka rawaito shi, su biyu sun bi ma'ana sun yi ittifaqi, kowanne akwai shi a cikin littafinsa, shine muttafaqun alaihi. Ai malam dama ya gaya mana wannan karatun tun farko, yake cewa idan yace muttafaqun alaihi yana nufin Imam al-Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisin. Sai kuma wanda Imam Muslim ya rawaito shi kadai, to kaga idan za a samu bambanci. Ga wanda suka rawaito su biyu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana sun samo wannan daga wata hanya, sannan kuma shi Imam Muslim shi kadai ya samo wannan maganar daga wata hanya, kuma duk magana ɗaya ne, sai dai mai salon ba ɗaya bane ba. Bari ka ji. Wa fi riwayatin li Muslimin, yana daga cikin wata riwaya ta Imam Muslim da yake cewa lallahu ashaddu farhan, lalle Allah shi yafi tsananin farin ciki
bi taubati abdihi game da tuban bawansa hina ya tubu lokacin da yake tuba ilaihi zuwa gare shi min ahadikum daga ɗayan nan naku kana ala rahilatihi bi ardi falatin wanda ya kasance yana kan raƙuminsa ko abun hawansa a cikin daji ya yi tafiya fanfalatat minhu wa alaiha ta'amuhu wa sharabuhu sai ta kubuce masa ta ɓace masa wa alaiha ta'amuhu wa sharabuhu akanta kuma akwai abincinsa akwai abin shansa duk suna kan wannan raƙumin ko jakin ko dokin sai kuma me ya gudu la'alla yana tafiya ya yadda shi ya gudu ko kuma ya zauna zai huta ya ɗan ɗaure shi wataƙila ɗaurin bai yiwu ba ya kuɓuce tafiyarsa domin wannan al'ada ce ta dabbobi nau'i kala-kala idan aka ce ya faɗo dabbar ta gudu to in ma dai doki in ma jaki idan kuma wato yana zaune ne ko ya yi bacci ya sulale ya tafi to na raƙumi ne don shi raƙumi idan ya tafi kawai shikenan bai dawowa shi ɗabi'arsa ne in ya yi tafiya kawai shikenan ba zai dawo ba kuma ko yanzu za ka kawo raƙumi ka sake shi a nan to in ya tafi in ya arewa to ba zai sake dawowa ba amma ya yi kudu ko yamma ko gabas ɗan dama gabas amma kudu da yamma yawanci dawowa zai sai koma yi arewa saboda menene arewaci ne matabbatar raƙuma yawanci inda sahara take amma nan ya san akwai ruwa akwai teku na Lagos ba zai yi nan ba amma nan ya san sahara ce saboda shi ya sani Allah ya sanar da shi ya shinshino abin daga nisan kilomita masu ɗimbin yawa inda raƙumi kamar yadda masana suke cewa idan akwai kunama nan da kilomita 10 ko fiye da haka yana jinsa to sai ya duk ƙoƙarin da zai daga nan ya kauce masa saboda bai san shi idan ya harbe shi yana samun matsaloli amma duk wata dabba ba ruwan shi da ita duk wata ƙaya ba ruwan raƙumi da shi duk wani ko dutse ko menene ba ruwan raƙumi da shi amma wannan ɗan halittar ɗan ƙarami shine kuma yake takura masa tare da kuma wasu dabbobin za ka gansu maciji cije su komai cije su kuma ba sa komai kamar wannan dabbar menene sunanta super virgin abin nan dage kaga dage zai faɗa da maciji zai faɗa da kunama zai faɗa da duk wata halitta ta duniya duk wata halitta ta duniya dage yana faɗa da shi kuma yana cin nasara kuma gashi ɗan ƙarami amma duk wata dabba ta duniya a za ka ce zaki ba to dage yana faɗa da zaki kuma ya ci nasara in bala'i da masifa kake so ka samu me kerkece me kerkece a'a kura daban kerkece daban yar da aka yi haka kenan fassara shi a kura kuskure ne kura sunanta da larabci addibbu shi kuma kerkece zi'ibu kuma shine karen daji ka san karen daji ya fi bala'i da masifa akan kura da zaki a hayana shine kura hayana ita ce za ga bayanta yayi ƙasa gabanta yayi sama amma shi kerkece zib shine kawai kare ne kare ne kawai sai dai na daji ne yauwa to wannan sun fi kowa bala'i a daji ka rinka kallon su duk dabbar da suka samu su taron dangi suke yi ko menene su ba ruwansu da su matse wuya dabba ta kwanta ta mutu a'a dabba tana gudu za su farke cikin su rinka cin hanjin sai ta faɗi da kanta ba ruwansu da kanta
yawwa a to zakin ma suna da su. Shi zaki zai makure wuya sai abu ya mutu, kura ma za ta makure, amma su wannan saboda masifa da bala'i to shi yasa ai wato ƴan uwan annabi suka ce wannan abun shine ya cinye shi, saboda an san a daji shi wannan abun dama ya fi masifa da bala'i ga yunwa a wurinsa. To shine kerkece dage a shi ne ce sufa bajin din nan da ake kiran shi honi baja, yawwa ba sufa ba honi, ba ka san shi ba? Ai shi wannan duk wani na gaya ma babu wata dabba a duniya, kuma gashi dan karami haka, babu wata dabba a duniya da yake tsoronta, babu ita wallahi a duniya ban taba gani ba, babu ita. To haka raƙumi yake tsoron ɗan ƙaramin halitta saboda dafinsa yana cutar da jikinsa, shi yasa yake tsoronsa. To la'alla in raƙumi ne to raƙumin yana kwance kawai sai raƙumin ya tafi, shikenan ya tafi. A wani ƙauli ya ɗaure raƙumin a jikin bishiya ya kwanta, ya tashi kuma sai ya ga babu komai, raƙumin ya kwance ya tafi, ko wani ne ya kwance shi ko kuma dai sai ya kwance kansa ko ya tauna igiyar ya kwance ya tafiyarsa, Allahu alam. Amma idan kamar da aka fara magana sakata ala ba'irin ya faɗo daga abun hawa, to abun hawan kuma sai ya tafi. To ala ayi halin, to a wannan hadisi na Imam Muslim yake cewa wato sai ya ɓace masa abincinsa da abin shansa yana kan wannan abin hawan, fa aisa minha sai ya yanki tsammani daga dabbar da abincin da komai, shikenan da yanki tsammani fa ata shajaratan sai zo ƙarƙashin bishiya, fattaja'a sai ya kwanta fi dhilliha a ƙarƙashin inuwar wannan bishiyar, wa qad aisa min rahilatihi kuma ya yanke tsammani, ya haƙura da me da wannan dabbar tasa, ya haƙura kawai me yana jiran mutuwa, saboda ya san me tsakiyar daji yake, bai san inda zai. A san dama yawanci matafiya in suna tafiya akwai wurin da zaka je kanka zai bace, sai ka manta ina ne gabas ina ne yamma. To albarkacin tafiya da dabba, ita dabba ba ta bace kwata-kwata, ita dabba ba dare ba rana ba menene, duk inda ka je da ita, ita ta san daga inda kake, sannan ko me ta san inda za ka je. Ita dabba Allah ta'ala mata wannan baiwa din saboda menene? Domin Allah ta'ala dama ya ce wal khayla wal bigha litarkabuha wa zina, dan ku hau ku more ku yi tafiye-tafiye. To shi yasa ba sa bata su, ko hatta fulani da kuke gani suna yawo a cikin daji wani lokacin za su ɓace, idan suka ɓace to sai su kora shanu, sai su bi shanu, amma lokacin da ba su ɓace ba za a gansu suna karkatar da shanu inda suke so. Amma idan suka ɓace to shi kenan akwai wani sauti da za su yi na cewa su nuna wa shanun su koma gida kawai, to za su tafi su koma gida. Shanun kuma sun san inda suke, koma ina ka kai su za su koma. Hatta kowanne da yan kidnapping suke tattarawa a dajin nan, idan aka sako su gaba ɗaya kowanne zai koma, sai dai me ɓata lokaci, dan suna tafiya suna kiwo ba su damu da komai ba, amma za su koma gidajensu. Ba sa ɓace wannan manyan dabbobin, doki, raƙumi, saniya, ba sa ɓace, balle kuma kare balle kare kuma. Da kaga dukansu wa'annan Allah ya musu wannan baiwar ba wai dan su ba, a'a dan mu. Da kaga idan ka ɓace a daji su ne za su dawo da kai inda kake so. To sai yanke tsammani gaba ɗaya. Fa bainama huwa kadhalik, yana nan a wannan yanayin, a wannan halin,
idza huwa biha qa'imatun indahu, sai ga dabbar a tsaye a wurinsa. Sai ga dabbar ta dawo, bai san daga inda ta dawo ba. Fa akhadha bi khitamiha, sai ya kama igiyar da ya daure ta da shi. Thumma qala min shiddatil farh, sai yace cikin tsananin farin ciki, Allahumma anta abdi, ya ubangiji kai ne bawana, wa ana rabbuka, ni ne ubangijinka. Saboda tsabar farin ciki. To shi ne annabi yake ce mana, lallahu ashaddu farhan. Yanzu an gane maganar ko? Farin cikin wannan bawan, kaga saboda farin ciki fa abin da yayi. Allah ne bawansa, shine ubangijin Allah. Mala yace akhta'a min shiddatil farhi, yayi kuskure saboda tsananin farin ciki. To kaga wannan kalmar da kalmar kafirci ce, khata, kalmar kafirci ce, sai dai mi a kuskure yayi ta. Shi yasa da darura da kuskure da ittirab shine tilastawa, ba zunubi a kansu duka wannan al'amura guda uku. Larura, a tilasta maka, ko kuskure, wannan al'amuran guda uku. To wannan ba babin da mantuwa da irin su bacci, wannan a dama shi mantuwa amma ce an ɗauke alƙalaminsa, da bacci ko da hauka, su wannan guda uku ne su ma jerinsu, su ma wannan su uku ne. Yanzu kaga ai bacci asalinsa ba laifi ba ne ba. Hauka shi ma asalinsa ba laifi ba ne ba, sannan shi ma mantuwa asalinsa ba laifi ba, mantawa ne kai. To amma wa'annan su yi za ka yi abu kuma da hankalinka da komai, ba mantuwa kai, kuskure kai. Wannan kuma tilasta maka akai, wannan kuma abun ne ya haramta, amma in baka yi haka din ba za ka samu matsala, shine darura. To su uku ne. Amma da zaran za ku yi su ku biyu, ɗaya ya yi a bisa kuskure, ɗaya kuma ya yi shi da ganganci, to kaga kai da kai a kuskure ba zunubi, shi kuma wancan yana da zunubi. Ko kuma wancan a tilasta mutum ya yi, kai ma kuma ka taya shi ba tare da an tilasta maka, shi kuma ba zunubi, kai kuma kana da zunubi. To shi wannan bawa, wannan kalmar da ya furta kalma ce ta kafirci, amma kuma tunda ba abin da yake nufi bane ba, to bai kafirta ba. Bari mu duba sharhi, akwai maganganu akan wannan insha Allah. مالك ذكر أنس رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال الله أشد فرحا بتوبة عبده إذا تاب إليه من هذا الرجل جمد ونمت الذي سقط على راحلته بعد أن أضلها ونن دبس تبتي وذكر القصة أكعمت ونن قصة نون متمن كان في أرض فلات يا كسنتي أتكن داج laisa haulahu ahadun, ba wani mutum a gefensa, la ma'un wala ta'amun, babu abinci babu ruwa, kenan mai sahara ce, cikin sahara kenan, tunda an ce ba ruwa ba abinci. Amma in a cikin itace ne zaka samu ruwa, zaka samu itace, ko ganye zaka iya ci, dan me, dan ka rayu. Dan ko yanzu ma akwai mutanen da suka fara cin ganye saboda me, saboda su rayu, saboda masifa da bala'i da aka shiga. Allah ya sauwaƙe mana. Wala unasun, babu mutane, dalla ba'irahu, kuma sai raƙuminsa ya ɓace ko abun hawansa, ai za a ya ɓace. Waja'ala yatlubuhu falam yajidhu, sai ta neman sa kuma bai same shi ba har ya gaji. Fa zahaba ila shajaratin, sai ya tafi karkashin bishiya, wa nama tahtaha, sai bacci karkashin ta, yantazirul maut, yana jiran mutuwa. Qad ayisa min ba'irihi,
saboda ya haƙura da raƙuminsa wa aisa min hayatihi kuma ya haƙura da rayuwarsa, ya san dole zai mutu. Saboda menene? Ya san inda yake sahara ce, ba maki kura ko zaki ko kirkece su zagaye su cinye shi, duka zai iya faruwa. Sannan kuma ba abinci, kuma sahara iska komai a bushe yake, da zaran baka samu ruwa mintuttuka kaɗan ba ko awa ɗaya sai ka ji gaba ɗaya maƙoshinka ya bushe. Shi kuma ɗan adam idan maƙoshinsa ya bushe, in dai bai jiku ba to zai mutu dole. Maƙoshi shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa ya halicci miyau, baki ba zai bushe ba, maƙogwaro ba zai bushe ba da'iman. Yasa idan Allah jarrabe ka da muran maƙoshi, kana cikin bacci dole za ka ji ka tashi saboda maƙogwaronka ya bushe, a firgice za ka tashi, za ka ji kamar za ka mutu ne. Dole kai ta haɗiyar yawu, in ka ga abu ba zai kuma ka haɗe ruwa, sannan kuma ka ji me da ya jike sai ka ji rayuwarka ta dawo. To balle a cikin sahara ga iska mai zafi ga ƙura ga wane ne, ai dole ya tsammanin ya mutu ko shi kenan. saboda mene ce li anna ta'amahu wa sharabahu ala ba'irihi wal ba'ir qad da'a, shi kuma ya bace. wa bainama huwa kadhalika idza naqatahu indahu, kawai yana nan sai ga raƙumin tare da shi. qad ta'allaqa khitamahu bishajar, wato kamar raƙumin da ya zo ko abun hawan nasa kawai wannan igiya sai rataye ta kuma akan bishiyar yanda ya mata na farko. Wannan kaga aikin mala'iku kenan. allati huwa na'imun tahtaha, wanda bishiyar nan da yake bacci a kanta. fa ayyi shay'in yuqaddir hadha al-farh, to da me ake kwatanta wannan farin cikin? hadha al-farhu la yumkinu an yatasawwarahu ahadun, wannan farin cikin babu wani wanda ya isa ya sawwara shi, misalta shi, illa man waqa fi misli hadhihi al-hal, sai dai wanda ya shiga cikin wannan halin. li'annahu farhun azimun, farhun bil hayat ba'da al-maut, saboda farin ciki ne na rayuwa bayan ganin mutuwa iri da muzu. ولهذا أخذ بالخطام فقال اللهم أنت عبدي وأنا ربك. أراد أن يثنى على الله، kuma yana nufin yaba Allah ne, yana so ya ce anta rabbi wa ana abduk, kamar me, kamar sayyidul istighfari ko Allahumma anta rabbi, yawwa akwai wannan, ana abduka wa ana ala wa'adika, yawwa to ka gani, to irin wannan yake so yayi, inda shi ma ita wannan kalmar daman ta zo karkashin wancan din. lakin min shiddati farhihi, sai dai saboda tsananin farin cikinsa akhta fa qallaba al-qadiyya, sai ya juyar da zance, sai ya faɗi abin da ya faɗa. في هذا الحديث من الفوائد دليل على فرح الله عز وجل بالتوبة. wannan hadisi yana nuna mana lalle farin cikin Allah subhanahu wataala game da tuba na bawa wanda zai yi min abdihi idza taba ilaihi, wa annahu yuhibbu zalika subhanahu wataala muhabbatan azima, saboda Allah yana son wato tuba so mai girma. walakin la li ajali hajatihi, ba wai dan yana da bukata fa, a'a, ila a'malina wa taubatina, ba wai yana bukata bane ba zuwa ga ayyukan mu ko tuban mu, a'a, wallahu gani anna, lalle Allah mawadaci ne gabarin mu. walakin li mahabbatihi subhanahu li karamihi, saboda dai mi wato soyayya Allah ta'ala yake mana da karamcinsa. fa innahu yuhibbu subhanahu wa ta'ala an ya'fuwa wa an yaghfira, saboda shi Allah yana son yayi afuwa kuma yana son yayi gafara, duka wannan yana so shi. ahabbu ilayhi min an yantaqima wa yu'akhidha, wato wannan al'amuran guda biyu, yayi afuwa ya yafe, shi yafi so game da me yayi ramuwa yayi azaba. walihaza yafrahu bi tawbatil insan, dan haka wato yake karɓar tuba. wa fi hadha alhadisi hassun ala at-taubati li anna Allah yuhibbuha, a cikin wannan hadisin zamu fahimci lalle akwai kwadaitarwa game da me
tuba saboda Allah yana son tuba. Wahiya min muslihatil abd, saboda akwai maslaha ta bawa a ciki. Wa fihi isbatul farhi lillahi, kuma a ciki akwai tabbatar da farin cikin Allah subhanahu wa ta'ala, yafrahu wa yaghdab. Kuma anan hadisi ya nuna man lalle Allah yana fushi kuma yana farin ciki. Siffofi ne guda biyu Allah yana yin su. Yafrahu wa yaghdab wa yakrah wa yuhib, kuma yana ki kuma yana so. Lakin hazihi sifat laysa ka sifatina, malaci sai dai siffofinsa daban ne ba irin namu ba, saboda faɗinsa da yake ce laysa ka mislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah subhanahu wa ta'ala wato ba abin da ya kama da shi ko mai ji ne ko mai gani ne. To kaga ya tabbatar da wannan siffofin guda biyu kuma again. Ana irin wannan aksin da wannan bawan Allah yayi, to yana karkashin wato hukunce masu yawa. Malamai sun tattauna, misali sai ka saki matarka a cikin kuskure bata saku ba, sai ka aikata wani aiki na sabo irin wanda inda ba a kuskure bane ba kai kafirci, kai ridda, ko kuma ka bayar da wata dukiyarka a bisa kuskure ba ita kake nufi ba, shi kuma wancan gani yake ita kake nufi, amma kai aniyarka ba ita bace ba, to bata bayu ba. Duk abin da ka sani ana yin shi a karkashin wannan ne, ana fitar da fiqihu mai yawa a karkashin irin wannan maganganu. Muna da lokaci? Mun ce tara. Wa alaikum assalam. Yawwa. A wannan ba ai ba dama, saboda wannan dama ai kaɗan ne. Ana nufin kamar misali babban abu wanda kai ɗin bai dace ka bayar da shi, in ka bayar da shi za ka samu matsala. Yanzu misali a ce babu wannan yayi kawai shikenan, sai ka ce kawai ka yi sadaka da shi din, sadakar ta karɓu yanzu wannan har da ɗoriya ma. Amma in ka ji haushi to nan ne matsala take. Yauwa ai ka san akwai wanda zai idan misali, shi yasa ka san akwai masu wayo, idan za su sa kuɗi a aljihu sai su sa 1000 a can tsakiya, 500 su biyo baya, 200 su biyo baya, 100 su biyo baya, 50 a gefe, saboda ya san da ya sa hannunsa zai zaro to karami zai zaro sai ya bada. To irin wannan ne an taba wani yana sawa sai ya manta kawai irin naka din, kuɗinsa 1100 ne yana haka yana zarowa irin kawai shi 100 ne ya zaro, dubu ne ta kawai da ya saka kawai bai kalla ba, sai da ya tafi kawai haka kawai zai ga 100 ce a hannu kuma ita kaɗai gare shi. Da kaga irin wannan kaga bai kamata ka ji haushi ba. Misali wannan ana iya cewa ka je ka yi don akwai ɗan uwana ya je ya yi masallaci na haka daga account number sai ka yi transfer. Yanzu misali kila ka je ka yi transfer kila 5,000 sai ya tura 50,000 ana iya ɗaukar wanga misali kamar da ka kawo yanzu. Kwarai ko wannan sai ya samu abin nan sai a maido masa da kuɗinsa. Haka za a yi, ba wai ba barin su zai ba, sai dai in ya fi karfin su, sai ya kyale su, amma idan bai fi karfin su ba sai je sai a dawo masa da kuɗin sa, ba haramun bane, bai laifi ba. Malami ma na yi nasiha cikin masallaci. Yawwa. Bayan ya yi nasiha cikin masallaci sai ya yi taimako. Irin goyon baya ka wani abu da ba. Ya tashi mai transfer sai ya mai transfer. Da ya ce ya sai da ma faɗa malamin zai tura mai 10,000. Na'am. Bisa kuskure sai ya tura mai 100. Sai kuma ya ce mishi, ya ce wa malamin ya yi kuskure 10,000 ya ce zai tura mai, sai malamin ya ce ai rabon shi na kai. Am kalli brother na ne. Gaskiya bai ba shi malam bai ba gaskiya. A ya kamata sai ce to turo account ɗinka.
sai ce to turo account ɗinka, to kaga wannan ya ci haramun fa, haramun ne wallahi. In kaɗan ne bambanci bai da abu kuma ba wani abu bane a wurinka, to sai ka bar shi kawai kai din. Amma shi ma in ka bi diddigi kace za ka misali kamar da kasa misali kamar 100 ne da 1000, sai kasa 1000 kana tunanin 100 ne, in ka san ba yadda za ka yi kuma kana da buƙatar wannan, za ka je wurin abin nan din, in sun yadda da kai su baka in kuma wannan zamani ne gaskiya ba za a baka, saboda ba za a yadda, ba za a ce kai gaskiya ba za a yadda da kai ba, cuwa-cuwa kawai za ka yau ba. Wa alaikum salam. Tsakanin wanne da afuwa? Da me? Da tuba. A'a, shi tuba bawa ne yake yi, afuwa kuma Allah ne zai yi. Ka gane ko? A'a, shi afuwa daga Allah yake zuwa. Ba tuba ba, gafara dai. Yawwa, afuwa da gafara. Yawwa, su biyu ne. To ai afuwa daman za ta fi gafara, saboda gafara laifi ne kai, sai aka gafarta maka zunubi, sai kuma da ka nema. Shi kuma afuwa baka ma nema ba. Shi yasa Allah ta'ala ce wa ya'fu an kasirin. Allah yana yin afuwa game da wasu abubuwa da yawa da baku ma sani ba. Amma gafara sai ka ce ya Allah ka gafarta min, kai zunubi, ka sani kuma ka yi itirafi, da sai Allah ya gafarta. Amma wannan baka ma sani ba, kawai Allah maka afuwa, ya kau da kai, domin afuwa shine kawar da kai, asalin larabcin. Allah ta'ala cewa annabi sallallahu alaihi wasallam fa'afu anhum, ka kau da kai daga barinsu. Ba wai annabi ya yafe musu, ai annabi ba shine mai yafewa ba. Fa'afu anhum, ka kau da kanka, kai kamar ma ba a maka komai ba, to kaga wannan yafi. Na'am. Wace addu'a? Alama innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ba. To ka gani, shi yasa annabi yace mu yi ta a wannan daren. Ba wani zikiri, ba wani karatun Qur'ani da annabi yace fa yi. Da Nana Aisha ta tambaye shi, take cewa ya manzon Allah, idan na dace da Lailatul Qadri, me zan yi? Karatu zan yi, sadaka zan yi, kaza zan yi, kwana zan yi, sallah? Annabi sai yace mata, idan kika dace da wannan daren, ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Shikenan, ita kaɗai ce kawai. Dai kuma daga baya aka ce duk abin da ka sa kuma to kana da lada ninki na wannan sau 80 ko in ma na shekaru, amma shi da yawa kenan, ka sa kowa da kowa. Fa'fu anni kai kaɗai, fa'fu anna dukanmu. Dama duk addu'a tana da irin wannan, irin su Allahumma hadini fi man hadait, Allahumma hadina fi man hadait, wa afini fi man afait, wa afina fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik li, wance ko barik lana. To haka suke tafiya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah, nastaghfirullah wa natubu ilaika. Duka wannan, amma wanda ka sa jama'a ya fi lada, saboda dalili guda ɗaya. Duka yana yi. Ai babin addu'a ne. Amma babin karatun Qur'ani dole sai ka karanta yadda yake. Dole sai ka karanta yadda yake. Allahul musta'an. Na gani lokacin ai yayi ko? Minti ɗaya kuma ai a kira sallah. Mai batanji? Ok, na'am. Dalili shine duk lokacin da
kai wa mutane addu'a ko baka wa kanka ba, annabi sallallahu alaihi wasallam mala'iku za su maka addu'a kai kuma. Yanzu misali in kana son addu'a da yawa sai ka kalli wani ka ce ya Allah kai wa wani kaza, to kai gun mala'iku gaba ɗaya za su ce ya Allah kai wa wani kaza. Yanzu kaga kai kaɗai ne wataƙila ma addu'ar ka ba a karɓa. Su ko mala'iku ana karɓa addu'ar su. Kaga yanzu irin wannan da ka je kana ta wani ka je ka ce wai ka ba da kuɗi a maka addu'a, kawai ka je ka wa wani addu'a shikenan. Kuma hadisi ne ingantacce daga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da haka sai mu dakata ana abin da faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada, abin da ne kuskure kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala gafarta mun da dai da ku gaba daya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.